Masu kallon wannan tasha ta Crime Detail, barkanmu da haɗuwa da ku a daidai wannan lokaci, da fatan ana cikin ƙoshin lafiya. A wannan lokaci za mu tattauna wasu daga cikin kisan gillar da aka taɓa yi a Najeriya wanda kuma suka girgiza ƙasar. Najeriya ƙasa ce mai yawan jama'a da tarihi mai cike kuma da abubuwa masu ban tausayi. Sai dai a cikin shekaru da dama da suka shuɗe, wasu manyan kisan gilla sun faru a ƙasar wanda suka girgiza mutanen ƙasa da kuma hukumomin ƙasar. A ranar 28 ga watan Nuwamban shekarar 2014 ne dai wani mummunan hari ya faru a babban masallacin Juma'a na Kano wanda ke kusa da gidan sarkin Kano, wanda kuma ake kira da Kano Central Mosque. Mahara sun kai wani hari ne lokacin dubban mutane na tsaka da sallar Juma'a. Rahotanni dai sun bayyana cewa an tayar da bama-bamai aƙalla guda 3 manya, sannan wasu mahara suka buɗe wuta a kan wasu masallata. Bisa bayanan hukumomi da rahotannin kafafen yaɗa labarai, fiye da mutane 120 ne suka mutu yayin da ɗaruruwan mutane kuma suka jikkata. Wannan hari ya zama guda daga cikin hare-haren da suka fi muni a wurin ibada a tarihin Najeriya. Masallacin Kano yana da matuƙar muhimmanci saboda yana kusa da fadar sarkin Kano, kuma dubban mutane ne ke yin tururuwa domin yin sallar Juma'a a wannan masallaci a dukkanin mako. Ɗaya daga cikin kisan gilla mafi muni a tarihin Najeriya shine wanda ya faru a garin Baga a jihar Borno a shekarar 2015. Rahotanni daga ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama sun nuna cewa mayaƙan Boko Haram sun kai farmaki garin inda suka kashe mutane da dama tare kuma da ƙone gidajensu. Wasu rahotannin kuma sun ƙiyasta cewa fiye da mutane 200,000 sun mutu, yayin da dubban mutane suka tsere daga mahallansu. Wasu hotunan tauraron ɗan adam kuma sun nuna cewa garin Baga kusan ya lalace gaba ɗaya. Wannan dai hari ya zama guda daga cikin abubuwan da ya sa duniya ta ƙara mai da hankali a kan matsalar Boko Haram a Najeriya. To a watan Disambar shekarar 2015 kuwa wani babban rikici ne ya ɓarke a jihar Zaria tsakanin jami'an sojan Najeriya da kuma mabiya Shi'a, wato Islamic Movement of Nigeria. Rikicin da ya fara ne bayan wata takaddama da ta ɓarke tsakanin sojoji da mabiya wannan ƙungiya. Sai dai rahotanni daga Human Rights Watch sun nuna cewa ɗaruruwan mutane sun mutu a wannan rikici. Binciken wani kwamitin gwamnati ya bayyana cewa mutane da dama sun rasa rayukansu, lamarin da ya jawo muhawara mai zafi a cikin ƙasar. Har ya zuwa yanzu dai wannan lamari ya zama guda daga cikin manyan rikice-rikicen da suka jawo cece-kuce a Najeriya. To sai kuma ranar 5 ga watan Yuni shekarar 2022, inda wani hari mai muni shi ma ya faru a wata majami'a mai suna St. Francis Catholic Church a Owo ta jihar Ondo. Maharan da ba a san ko suwaye ba aka ce sun kai hari lokacin ibadar Lahadi, inda suka buɗe wuta da kuma tayar da abubuwa masu fashewa. Bayanan hukumomi kuwa sun nuna cewa mutane sama da 40 sun mutu yayin wannan hari, yayin da kuma da dama suka jikkata. Shi ma dai wannan hari ya girgiza al'ummar Najeriya da hukumominta, saboda an kai shi ne a cikin majami'a inda dubban mutane ke taruwa domin gabatar da ibada. A watan Maris ɗin shekarar 2022, wasu 'yan bindiga sun kai hari kan jirgin ƙasa daga Abuja zuwa Kaduna. Maharan sun tarwatsa layin dogo da bama-bamai sannan suka kai farmaki kan jirgin. Rahotanni daga gwamnati kuwa sun ce mutane da dama sun mutu yayin da fiye da 60
suka jikkata a wannan hari. Lamarin ya jefa Najeriya cikin firgici saboda jirgin ƙasa dai ana ɗaukarsa a matsayin hanya mafi sauƙi da kuma aminci a cikin abubuwan sufuri a Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Sai dai bayan wannan hari ne gwamnati ta dakatar da zirga-zirgar jirgin ƙasa na wani ɗan lokaci saboda matsalar tsaro. A cikin shekaru da dama jihohin Benue da Plateau sun sha fama da hare-hare da suka jawo mutuwar ɗaruruwan mutane. Rahotanni daga hukumomi sun ce rikicin makiyaya da manoma shi ma ya haddasa kisan gilla a wasu ƙauyuka a Najeriya. A wasu lokuta ma ana samun gawarwaki da dama a jana'iza guda ɗaya, abin da ke nuna girman bala'in hare-hare a wannan ƙasa. Waɗannan hare-hare sun sa gwamnati da ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa sun buƙaci a samar da mafita mafita mai ɗorewa ga rikicin manoma da makiyaya. Kisan gilla irin waɗannan suna nuna irin ƙalubalen tsaro da ƙasa Najeriya ke ciki. Ko da yake gwamnati da jami'an tsaro suna ƙoƙarin shawo kan matsalar, waɗannan abubuwa kuwa sun riga sun shiga cikin tarihin da ba za a taɓa mantawa da shi ba a